To yanzu na gama da aiki saura falo. Mai gwanjo, gwanjo sutura ce, bare na gwanjo har a yau ana yayin gwanjo. Mai gwanjo, ta nuna sun ci zamaninsu. Kaji ba. Mai gwanjo sutura ce, bare na gwanjo, ɗan harau ana yayin gwanjo. Gwanjo sutura ce, bare na gwanjo. Abun dariya. Allah taimake ka. Barka da fitowa. Allah taimake ka, barka da fitowa. Lafiya. Alhamdulillah. Ya ayyuka. An fito kalau. Alisa ne. Oh, Yau din naji kuma kana tuna wakan baya. Wallahi yau din kana tuna wakan baya. Yasa an gode. Ba. Kana lafiya? Ya ayyuka, kai da abokinka ne? Ya yi sannun ku wallahi. Na ta irin wayan kama baka dauka ba. Wallahi wayan tana fly mu. Ya wannan sakon Khadija an kai mata? An kai mata. To ya yi kyau wallahi. Kai kuma ba ka da matsala kawai wakan baya da shi. Ai yau an ga mu gyara komai a gida. Allah ko gaskiya ya yi kyau wallahi. Na gode. Na da dan dole ta tima bari in gyara. Ya yi kyau, na gode sosai wallahi. Na kai duba. Na gwani ne wancan. Me gani ne? Yana nan Zata yana. Allah ka kira mana shi. Kira shi da Allah. Ka zata Allah da su. Ya fi ka da kan zagi wallahi. Ku dinga masa a hankali. Wani? Kai wani? A ranar baccin sama yake ruwa. Kai, tashi. Subhanallah sannu. Kana nasara. Dan alaji. Abba, sai nan cikin falo nan suna zaune suna jiran ka. An ce in kira ka. Usman wannan abu Tashi mu je. Kai kana nan kana ta sharar baccin ka, ni yanzu ka san wani irin abu aka wanda daga cikin fito. To mu je. Prince Production. Allah kara maka lafiya. Ka gama lafiya sarauta. Sarki lafiya kawo sarauta. Allah kara wa lafiya sarauta. Ka gama lafiya sarauta. Haka za su ganka su ganka. Kai gwani? Ga kaga alaji. Na biyun alaji ba? Tabbas haka ne. Amma kana ji ba? Me yasa na saka aiki baka je kamun ba? Na saka aiki kuma na zo na kayan waje. Kai ka sani lokacin banci komai dan alaji. Kai ka sani. Kai ji mana. Jabir. Kai ya haka ne. Kai fa gwani shige-shigen ka yawa a gidan nan. Ga ka da ci kamar masifa. Me yasa kake haka ne? Idiot. Jiya na fita na bara abinci a gida kafin na zo na samu kaji. Ana magana. Aba Alhaji abin da yake yayi yawa ne Alhaji. Dole zan yi mar shouting. Baya ji. Tashi ka je akwai abu an gama sai ka. Allah ƙara mana fiye sarauta. Wallahi in kana yana a gidan babu yanda suka iya da ni. Na Usman mu je mu yi dabara. Akwai wani abu? Usman Mu je mu samu. Ka so kwantar da hankalinka kana fin abin da suke so. Allah ba na so in kuna samu wani matsala. Allah ƙara mana fiye sarauta. Abin da kace shi na. Suka je maza. Usman barko da jin. Hey!